Nasiru Yusuf Dauna. Shi ne ba Musa sarkin roƙo mashin. Oris na mama Buhari shi ne ya ba wa babban manca kujerar Makka, ya ce Umara, ya ce wannan satin ya kawo fatuwar ɗinsa a yi masa darajar mai martaba sarkin Kano sa Muhammadu Sunusi na biyu. Wannan satin ya ce zai Umara da sani komanda bismillah mata a kafa Musa ya samu mashin. Allah saka bani wancan yan uwa Safiyani shi ne bani mashin din, ga shi ga speaker dai bani mashin da kansa shi ba nan ba kansa ya samu ne. Ku fito ka kama hannunsu ku kewaya ku gaida mutane, sannan gube a gare ka yaƙi gube. Assalamu alaikum jama'a. Jama'a jiha Kano binne da kawai Bufadi Yaro daga nan Habib nan Zaria daga nan abin da ya ɗauka ɗan ɓata har daura abin da ya ɗauka har cikin kaɗa da har bakin zamfara abin da ya ɗauka daga nan har Adama Hayyoda Gombe Bauchi Maiduguri Yobe da sauransu. Jama'a muna godiya. Ni an uba a shafa, ni na haihe a shafa da ciki na, saboda haka ni har daɗi ya man yawa ba san abin da zan cewa ba illa in ce na gode. Ɗari bisa ɗari Ubangiji Allah su biya ku da buƙatar ku, Allah biya mu da buƙatar mu, Allah su kai kowa gida lafiya yanda kun kai mana, Allah shi sada mu aljanna haka, Allah shi yahe mana miyagun ayyukan da muka yi babba da yaro namiji da mace. Jama'a godiya nake. Barahilahu la tanqali wa hibatu jazallahu khairan nas khairan jazai. Na gode. Na rani ki ina bako. Amma da Allah da annabi ka bari kauta goyen ka. To. Kana ji ba sarki samai amma ba gore da yi. Masu cin koce duk sun koma kana. To. Shehu da gami. Shi ke da duk da ke ba ma san da gani ko ne a kan ku hannun gaba ki daya kai ma dan jarida ku ba bai da Allah ko wa kake gaba kai ka saura kan ku hannun in ya jawo hada kan ka saka samu rikici ba zama ka zo yi ba aiki ka zo in ba aiki ka zo in aiki ka zo ka dukunna. Ya da bai da Allah da Allah ku da wannan ba yi ba ai ba su na su shi ba da wannan ai ku su ne ta ji ku sauna huki.
ce ya sa masa ubangiji ba shi ne da wannan. Yeah!